Da wa kuke? Yaro, kai yaro. Juyo nan. In ban da rashin kunya akwai yaro a nan layin? To bari in gaya muku. Duk rashin din da kuke takama da shi wanda ne ina yaranta ko ta saba kuyi ba. Wasu hanyar. Ba za ku je ku tambayi mahaifinku tare da shi muka wasan kasa. Menene? Me faru? Haba. Wai wasu yara ne a nan gudun na tawo ban da rainin wayo. Wai kai da gudu ba suka tawo ba. Kokari suke su fiske mun malam. Kai za su fuske. Da na juya ya suke cewa wai yalla ko ba da ni suke ba. Baba to ka ci gaba da hakuri dan sun ganka haka ne shi yasa. Ke bari. Ya hakuri baba. Ke dai bari. Ya hakuri. Ina nan ni ne mai tare kai na faɗa. Ki rabu da su kawai. Ya hakuri. In fitsararru ne ƴaƴan zamani ni ba tsohon zamani bane. Mahaifinsa tare muka wasan kasa da shi. Mun ma sako ne kai baba ya kamata mu za ka ringa aika bai kamata. Kwantar da hankalinki ai gudun irin wa'annan yaran shi yasa ba na so in tura ku. Ko ba ka bane? A aike ku da ƴan kuɗi su zare muku ƴan wuka ko daga muku sanda. Su kwace muku kuɗin. Ba komai. Ki shiga gida. Yawa mu je. In ke rena yawa zabo na yawa za mu haɗu da ku.